akwai abubuwa muhimmai guda biyu wanda su suke taimakawa ci gaban ɗan adam. Na farko akwai maganar kiwon lafiya. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Sannan na biyu kuma shine ilimi. To gwamnatin jihar Kano ta ɗau waɗannan abubuwa guda biyu da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa muke gyara asibitoci na cikin birni da sauran ƙananan hukumomi, har ma muka ɗauki asibitoci guda hudu na wannan masarautu guda hudu, da asibitin Bichi da na Ƙaraye da na Rano da na Gaya, kowanne a yanzu haka ana nan ana aiki ka'in da na'im. Waɗannan asibitoci mun ɗaga darajarsu, wasu daga gadaje 100 ko 120 ko 150, duka waɗannan asibitoci mun ɗaga darajarsu mai daraja ta asibiti mai gadaje aƙalla 400. Sannan banda wannan mun kirkiro wasu asibitocin a cikin babban asibiti. Akwai asibitin ido wanda za a cire yanar ido, a gyara gira ta ido, a gyara kwayar ido wanda baya gani don ganinsa ya dawo. Kuma wannan mun yi shi a duka ƙananan hukumomi guda 44, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, mun yi da yawa. To domin a samu walkuwa mai ɗorewa, waɗannan asibitoci guda 4 kowanne ana yi masa babban asibiti na ciwon ido. Sannan kuma akwai asibiti na irin wannan aiki da za mu yi a yau, wato asibitin gyaran haƙora. Kowane asibiti guda 4 nan za a yi ɓangare na musamman domin warkar da cutar baki, cutar haƙora. Sannan kuma akwai wani asibitin shi kuma da zai duba hanci da kunne da makogoro. Sabon tsari, banda aikin ido da muka yi, yanzu kuma muka ce ga aikin baki, ga aikin harshe, ga aikin daɓuri, ga aikin leɓe, domin a duba a ga wanda bakinsa babu haƙora. To sai muka ce masa albishir, idan dai ya zo wannan guri, in Allah ya yarda za a taimake shi da haƙora. Sannan idan haƙori na